Kau, Mahmud, lafiya kalau? Ana lafiya? Lafiya lau. Ba da za. Kuma sai muka samu sabani, kaje gida kuma baka same ni ba. Kwarai, dama kuma ina tunanin zan koma yau na tashi daga aiki. Kuma Allah. To Mahmud kuma kai da kaje karatu, daga kuma tsaraba haka ai ya ta yawa. A ba kawai, ai ba komai. To ba komai, nagode. Nagode. Madalla saka shi ya yi. Allah ga mafin naku. Aziza ina bukatu da ne? Makaranta zai kai. To ku dawo lafiya. Allah bar sa'a. Allah bar sa'a. Lalle ka wajen mahaifiyar taku. Allah lafiya. Allah lafiya. Kina da test amma yanzu kike. To ai dama. Na you sabi.
Daddy. Hello, Fadila. Daddy. Doctor, how are you? I'm fine, Daddy. And now? And I'm fine. All right. Hello. I see. All right. Let's see, go. Two minutes, please. Oh. Aure manya. To kuma ya kani gidan Mr. Kyankyan? To. Insha Allah ina ganin za mu samu fahimtar juna. To. To wai ina ma kuka haɗu ne? Ranar da na je da kai a makaranta na aje ta. To yana da kyau. Allah ya tabbatar da alheri, amma abinda nake so da kai kokari ka binciki halayenta. Kuma a binciko dattakun iyayenta. Badam umma. Yawwa. Zan bincika. Amma dai abin da nake so shine a taya mu da addu'a. Allah ya da ana ta addu'a, Allah ya bada sa'a. Amin. Yawwa. Sai da safi. Yawwa. Gaida ki. Hello. Mallam wannan wani irin shashanci ne? Da Allah saurara. Haba. A ce yau kwana uku ka kasa hada 15 miliyan naira. Me kake nufi? Tsaya dai mu wani. Dan Allah ya ku just 2 minutes. 2 minutes. No. Hold on. Whatever that is. Hold on, Hajiya. It's not possible. Please take it back. Ba zai yi mu karɓi wannan motar ba. Sa why? What are you saying? Don't argue with me. Oh my God. Fadila. Okay. You see, oh my God. What's the problem of you people who are inside walls? I can't imagine cewa da zaka haɗa yarinya da take mai ilimi da jahili. Babu comparison. Me muka rasa a gidan nan? Na gaya miki, okay, hold on. Have a seat. Ba yarinyar nan ba muke planning. Yaya za a yi mai handling nata? Tun wancan lokacin, now yanzu ta girma. I spent my last kobo for her education, for her training, for her exposure. Now we are trying to scatter the whole issue. It's not possible. Ba za ta yiwu ba. You see? Now, Fadila, please, let me draw your attention to the fact that you are uneducated. You have to make a very good selection. Ba kowane jigari-jigarin miji zaki aura ba. Selling and buying kawai saboda yana siyayya a kasuwa yana siyarwa? No. It's not possible. Probably wata ran jarin sai kare kasa rike ki. And he may not even allow you ki tafi ki je ki kama aiki. Can't you think for the economic situation? The economy of the country is still dwindling. We cannot make it. Fadila, please. Right? Ajay. Please. I warn you, take that car back to the owner.
We cannot take it in this house. Right? We can't go to vagabonds. Yaya haka? Yaya za ku dinga barin yaro yana kuka ba za ku rarrashe shi? Baya jin daɗi ne. Ko ba sai ba shi magani ba? Daman jira muke ka zo a kai shi kemis. A kai shi kemis? A wane dalili? Ba na gaya muku duk wata matsala da ta samu akan harkar yarinyar nan ba kar ku sanu a ciki ba? Tabbas ka faɗa mana matsala ta samu kar mu same ka. Amma ina ga matsala ba ta samu ba. Wannan ba matsala ba ce? Yaronta yana kuka ba shi da lafiya a ce wai ana jira na in zo a kai shi kemis. Dan Allah malam ina ganin lokaci yayi da zaka yi ya fa zuciyarka ruwan sanyi dangane da magana yarinyar nan. Kafin rasuwar mijinta daidai da rana daya bai tauye mata hakkinta ba yana kula da daidai bakin gwargwadonsa. Yanzu ta da karkashin kulawarka. Sai dai ka yi hakuri kafin Allah fito mata da mijin da za ta aura. Ato, ba ga irin ta nan ba? Da kun bar yarinyar ta yi karatu, ta samu aiki, ai da yanzu ta samu abin da za ta yi ga tallafawa kanta. Amma ji nake duk abin da kai wa jikanka baka faɗi ba. Kuma ka tuna mutuwa na kan kowa. Dukkanin mu zaman jiran ta muke yi. Yanzu ina mahaifiyarta ba kuna zaune lafiya mutuwa ta zo ta raba ku ba? Da ka ta sarkin wa'azi. Ina ƴan uwan ubansa. Yanzu duk abin da za a yi mai gida sai ya nemi ƴan uwan ubansa kana raye saboda Allah. Yanzu ni dai kin san ni dan fensho ne. Dan fenshin nawa dai da nake samu ina tafi da al'amarina. Sai an sa min ido dai sai ya kare a kanku. Allah raba mu da masifa malam. Sunanta ma ba daɗi. Da 200 a je a saya.
Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki ni da wannan maraya. Ka sanya rayuwarsa ta amfani al'ummar manzanka, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. What's wrong? Kun wani ya bani mota. Calm down. Dadi na ma ba zai bari na aure shi ba. Saboda shi fa ɗan kasuwa ne. Kuma dadi na shi bai son ɗan kasuwa. Ya fi so wanda ya karatu educated kaman ka. Na lura cewa wannan dadin naki dai muna da abubuwa in common da shi. Ni ma lokacin da na gama karatu na dawo an yi aure wata irin local champions na, amma gaskiya na ce ni ba zan iya aure ta. Saboda me ka noke? Ai sun fi araha. Arha ba ta ado, ya kamata ki san wannan fadila. Gaskiya ne. Lafiya ko? To, kada na cika maka kunne. Ka je ka yi kwanciyarka, ni ma in yi kwanciya ta. Ka san gobe na da paper presentation a school. Mami lafiyan ta kallo wallahi. To zan faɗa maka. Na je na dudduba ɗakin ki ban ganki ba. Sai na je hayane ki ana me kike yi ana? Wallahi mami, Mahmud ne ya dame ni da waya. Wai na so ya turo magabatarsa. Bakin ce yayi karatu ba? Kuma yana da aikin yi? Eh mami, civil engineer ne. Ali Dise ma ya zo daga England, ya gama mastersinsa. Yanzu kuma yana aiki da construction company. You see, shi san ce miki baki da matsala da dadinki. To mami, karatu na fa. Na ce ki bar mana komai a hannun. Baki da matsala komai. Dole ne ki zan mai dana shi na. Dole ne ki zan mai dana shi na. Rana ba ta karya. Rana ba ta karya. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abin da ka shuka ka sani shi za ka girba. Abin da ka shuka ka sani shi za ka girba. Rana ba ta karya. Rana ba ta karya.
Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Da ka shuka ka sani shi za ka girba. Abinda ka shuka ka sani shi za ka girba. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Ni ga wani ya isho abin tsoron Allah. Sani shi za ka girba. Ka shuka ka sani shi za ka girba. Yau da gobe akwan atashi. Rana ba ta karya. Dole ne ki zan mai dana shi na. Dole ne ki zan mai dana shi na. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abin da ka shuka ka sani shi za ka girba. Daga baya ni sai ta kai ni saboda na san irin kayan da za a zuba a gida. Ba da mummun zan kai ta. Da ka shuka ka sani shi A sauka lafiya. Gaskiya ni ma na fi son haɗa kayan lefena da kaina. To aikin sa kuma kamar yadda al'adar ta nada mutanen gida su suke kawo kayan lefe. Saboda haka na riga na ba su kuɗi akan su haɗa. Baby kenan. Ai kama ka ce al'ada. To ai yanzu kai ya waye. Amaran su suke haɗa kayan lefen su da kansu. Saboda za a iya je a so musu kayan da ba kalan su ba ko ba taste su ba. Kaga akwai matsala. Amma na ganin sai dai ki haƙuri wannan karan saboda kamar yadda na gaya miki na riga na ba su kuɗi. Tunda mami ta ce zan kai ki ga gidan nan ina ganin gobe sai mu je ko? Ka shuka ka sani shi za ka girba. Abin da ka shuka ka sani shi za ka girba. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ka
sani shi za ka girba. Sweetheart, gidan bai miki bane? Amma da alama shi wannan gidan mutanen gida ne suka tsara mana ko? Ma'ana gidan bai miki ba kenan? Ni dai da za ka shawara. Tunda wannan gidan naka ne. Ina laifin ka sa 'yan haya. In yaso sai ka mana ciko ka nema mana daidai da class din mu. Wai ka manta da cewar matar jami'a ce matarka? Amma ina ganin cewar tun da baka amince musu ba, so hakan zai iya sa wasu san cewar kai ma kana da irin naka principal din. Gaskiya abin ya bani mamaki kuma ya bani haushi. To ai haka za ka yi ta haƙuri tunda ka san irin orientation din matar da za ka aura, to a ci gaba da haƙuri har Allah ya sa ku fahimci juna. Sa Amira ai ba su daɗe da barin nan ba. Duk wani abu da ake da bukata na harkar biki na sallame su, amma da taimako da ƙaya. Taimako da ƙaya kamar ya? Mutum yana fa ba wani abin da aka tashi hankalin ka bane. So ka san dai harkar biki yadda ƙawayen amarya suke da izlama wannan so duk shine. So amma din na sallame su, amma ka san da hasana magana wai party uku za su yi. Ai shi sa na turo su gurin ka saboda gaskiya ni ba zan yarda da wannan shirman ba. To Allah dai ya sa dai an sallame su dai. Sun ma tafi.
Yawa, yana bacci. Idan ya tashi, sai ki tambaye shi abin da yake so ya ci, sai ki dafa ki bashi. Kin ji? To shi yana da lafiya. Jabir kuma, nasa ce yana wajen ki ai. Dan sakaci da shashanci, kun bar yaro ya fita? Dalilin ku jawo na mota ko babur ko keke kaɗe shi ku ta mana wahala? Dan Allah malam, ka ringa yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Yaro idan ya kafa sai dai hakuri, mu kan ba mu san lokacin da yake. Ta kuma wannan ina za ta? Na ta ina za ta? Makwabciyar mu ce ta aiko ta je ta yi mata kitso. Idan ta yi kitson tana dan samun wani abu a ciki. Na gaya muku ga irin ta nan, shawara ta dai ta farko sai kun dawo kanta. Wanda yake jin bari ya jiho. Kowa yake jin bari ai ya jiho. Ai dai mu gani. Yanzu ke ki zo ki kwanta da masu yaro iki. Haba honi, to ya zan da karatun? Wato kin zaɓi karatun ke na kan mijinki ko? Ba haka ba Jami'a. Ka san zan fara exams. Haka ne, ki ci gaba da karatu. Yana je gidan ku ban tar da kowa ba ku dawo ba. Bata dawo da wuri bane. To kuma amma shine je na tura maka suka turo min da kati ina ta jira shiru baka. Kinga karki da mini kin cikan da surutu. Lafiya? Dama na zo in gaire ki ne. To. San da su. To tafi makarantar ki mana. Ki wuce ki tafi. Go mu je. Ana yi miki wani kallo, matar jami'a ana yi miki wani kallo.
wallahi benin ne yayi nisa sosai wallahi. Amira, da fa gaskiyar mujahid. Dan ni kaina yin wannan nake ji. Kawai dai ya riga ni furtawa ne. Hot baby, ina ganin hakan zami. Mu tashi mu je ki dan hada mana delicious mu dan zuba a cikin mu. Zuba. Yawa. Ina gaba gaba daya guys sai kun ban hankalin don mu samu mutum abin da muke so ko. So y is equal to summation of x square times summation of xy. Wait. Je fa ka san ban ɗanka da dama ba iri ɗaya bane ba. Ka yi kama ga nan wallahi ban gane ba. Kuɗin ma haka ne duk ba ku gane ba? Kwarai kuwa. Na ce y is equal to summation of x square times summation of y minus summation of x.
Anya ba hon din motar da gidan kwana ke ji ba? Ƙwarai ko shine. Kuma kina ganin ba komai? Aha, ba matsala waye ne fushi. Oya. Okay. Minus summation of x times summit. Good evening, sir. Sanarwa. Barka da su. Rana ba ta karya. You welcome back, sir. Dole ne ki zan mai dana shi na. Dole ne ki zan mai da. Ba wata matsala ba. A'a, akwai matsala ba. Shi ne sanarwa. Rana ba ta karya. Haba dai. Na buƙatar sa cosmetics ina. Will you shut up? Abin naki ya fara isa ta. Kullum baki da lokaci na? Sai lokacin karatu. Abin da ya kai yanzu hakin fara kawo maza cikin gidana? Boko ba hauka bane idan kuma hauka ne ni ina da hankali. Kin gane ko? Wani discussion ku muke da su. Kuma kai ma ka sani tun kafin mu yi aure da kai muke tare da su. Kuma su ma sun sani su suke taimaka mu da sana karatu. Amma za ka kira ni mahaukaciya? Duk abin da za ki ce na kira ki ce na kira ki. Ai wannan mahaukaciya at least mun san tana hauka. Look, maza ce ki ga musu cewa su fita gidana. Idan ba haka ba zan fita da su. Yanzu nan. Rana ba ta karya. Gani ga wani ya ishi wani Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Da ka shuka ka sani shi za ka abin da ka shuka ka sani shi za ka girba. Hello, salamu alaikum. Me ya faru? Menene ya same ki? Ki faɗa min mana, me yake kike kuka? Umma, Mahmud ne. Haba Muhammad, kai da nake gani kaman wayayye? Ka fa riga ka san hanyar karatun nan. Kuma ma me ya saura? Saura kaɗan ta kammala. Ka san idan aski ya zo gaban goshi, zafi ne da shi. Ko ba haka ba? Ni na ɗauka za ka yi sporting ɗinta ta kammala. Ko ka manta da yarjejeniyar da kuka yi? Ni fa mami ba wai ina da complaint akan karatun ta bane. Abin da ke damuna dai kawai ni bana so ta rika gayyato mutane suna shigo min gida anyhow. Lafiya ne. Sakina zo. Wai ke ba kya sabo da mutane? To wannan nake so. Farfesun kibi. Kin iya farfesun kibi? Na iya amma. To ba damuwa. Nawa ne zai siyo kifin da za a yi? Guda 1,000 ya isa. 1,000? Ki shiga ɗaki na ki ɗauko wallet ɗina. Ki shiga mana. Abin da kika shuka shi za ki girba. Rana ba ta ƙarya. Rana ba ta ƙarya. Yau da gobe akwan ata.
kika shuka shi za ki girba. Da mutum farko san da na faɗa maka ka bari na kammala karatuna ka dage ka ce ba haka ba in zo in kammala a gidanka gashi yanzu kuma ya zama mana matsala. Matan aure nawa ne suke karatu amma sun kiyaye mutuncinsu da kuma aurensu. Watan kana nufin ni ban kare mutuncin aure na ba saboda malamin mu ya kawo ni gida? Me yasa bikin mun waya ba in je in dauko ki a matsayina na mijinki? Sannan kuma wacce mata aure ce kika ga malamin sai yana dawo da ita gida? Daga ƙarshe me kika zauna yi a makaranta har zuwa wannan lokacin? Tun da na shiga lectures waye na a kashe suke ban kunna ba. Idan baka yadda ba ka bar su dukan su babu caji. Kuma bayan na fito daga lectures na je gida in je in duba jikin dadi ka san baya jin daɗi. Ina zuwa gida na haɗu da malamin mu shi ma je duba jikinsa. Zan taho sai mami ta ce zo sauke ni a gida. Amma idan baka gamsu da duk abin da nake faɗa maka ba ka kira mami ka tambaye ta. Yau da gobe akwan atashi.